ya shafi kaman a misali kirjin mace, irin abubuwan da take bukata ta yi amfani da su wanda zai tsaya ya rike ta a matsayinta na ya mace, wanda wasu zaka ga cewa da zarar sun yi haihuwa ɗaya ko sun fara shayarwa ko bayan yayi suna samun matsalar ci baya akan yadda suke. To wannan muna ba su shawarar su yi amfani da wayannan abubuwan kamar haka. Akwai garin alkama, akwai madarar shanu, akwai zuma. Yadda ake amfani da su ana yin kunu ne na ita alkamar, sai a sanya madarar shanu a dama kunu din da zuma. Zuma ita ce za ta zamto a matsayin kamar sukari wanda za a dinga shan wannan kunin. Za a sha wannan kunin ne tsawon kwana 17, ka gane. Zai zamto da wannan kunun ake karyawa, da shi ake karyawa, sannan kuma awa 2 kafin a ci abinci za a ƙara shan wannan kunin. Insha Allah wannan matan da suka yayi wannan zai fi musu amfani kwarai da gaske, domin zai dawo da su cikin lokaci kankani kamar yadda suke kafin lokacin da ya zamto yara sun fara shayarwa. To akwai wanda kuma zaka ga suna buƙatar ƙari ne, wanda wasu zaka ga sai sun je sun amfani da ƙwayoyi, wasu har allura suke amfani da ita wani abu makamancin haka. Daga ƙarshe kuma sai kaga ciwo ya zo ya haifu ko an samu matsalar kansa ko wani abu makamancin haka. To zaka ga akwai abin da tun al'adarmu muna ce masa gadalin nono, ka gane, wani gadali ne da ake sai da ce zaka iya samun sa a ko ina. Akwai farar shinkafa, irin wannan shinkafar da ake tuwo da ita. Akwai rogo dan Hausa, sai kuma madara shanu ko madara ko kuma nonon raƙumi ko zuma. To kaga wayannan abun idan ta hada su gaba daya ga yanda za ta yi amfani da su kamar yadda zan lissafa mata. Da farko za a nika ita shinkafar da rogo a tankaɗe su, ka gane, a ajiye garin a gefe guda. Ina fatan ka gane. Sai a dandaka shi wannan gadalin nono din, a bararraka shi, a tace ruwansa, ka gane. Idan aka tace ruwan sai ya zamto a zuba wannan ruwan a cikin wancan garin da shi za a kwaba. Kaga kenan zai zamto kamar an yi kunu da shi kenan. Sai ya zamto an zuba zumar, ta zamto a matsayin kamar sukari. Za a ringa shan wannan ne tsawon kwana 15. Ana so ta ringa sha da safi, ta sha da rana, kafin ta ci abinci zai zamto shi za ta fara sha, sai ta sha sannan abinci zai je cikinta. Idan aka yi wannan insha Allahu ba ta buƙatar sai ta yi wata allura, ba ta buƙatar sai ta shafa wani mayamai, ba ta buƙatar, za ta ga yadda kirjinta yake haɓaka. Akwai da kuma za ka ga ita tintini tana da wannan girman, a'a so take ta ragu, tana so ne ta ragu, tana so ta rage. Wasu za ka ga sun kawo kes ɗin a san da suke so su rage girman sa ya musu yawa, sun je sun yi allura ko kuma sun sha ya motsi ya zama kankane, kuma yanzu suna ta son su ga ya dawo, sun rasa yadda za su dawo. To kaga wannan kawai abin da take bukata, tana son man na'ana mai kyan na gasken, ka gane, da shi ake amfani. Ana shafawa da izinin Allah za ta ga yana raguwa har zuwa lokacin da ita take ganin watakila yayi mata, to wannan sai ta bar shi haka. To sai wanda shi din dai ya gama da ciwo, ka gane, misali ciwo ne da kullum, shi ana buƙatar za ta samu ganyen gwaiba, sannan za ta samu ruwa lita 1. Yadda ake amfani da su, ana samu sili 3 na bawon gwaiba din, a dafa a ruwa lita guda ya tafasa. Bayan ya dahu sai a raba shi gida 3, a sha safa da rana da kuma daddare. Insha Allah dukkanin wani ciwon nono wannan yana iya maganinsa. Sai wanda suke son ruwan nonon nasu ya karu, watakila a lokacin sun fara shayarwa, to shi abin da ake shi ne ana zuba garin hulba ne cokali guda a nono mai kyau a cikin, ana zuba garin hulba ne a nono mai kyau wanda kamar kofi 1 ake sha kullum sau 2, ka gane, lokacin da mace take shayarwa. To idan mace tana wannan insha Allah ita ma ba ta da matsalar ruwan nono, ba sai an zo ana ba yaro wasu abubuwa ba daban. A tsawon wata 6 nan da za ta yi tana shayar da yaro, insha Allah kowane lokaci za ta samu abin da take bukata. Idan muka gama da kirji za mu tsallako ne ga timbi. Akwai wanda zaka ga auren ya to, wasu ko matan auren ne amma kuma suna kuka da girman timbi ko faɗinsa ko